mai Makoko Kabiyo Madugu. Dole siyasa sai da Kwankwaso. Dan kaya muka yi a baya yanzu mun tsere musulunci dubu. Abba Kabir gwamnan Kano ta da buga mulki a gidan Madugu. Lafazi gaban kiɗin Madugu da girma. Kwankwaso, Mai alfarma, Kwankwaso, mai daraja. Kwankwaso, Uban kasa gaba daya 'yan arewa mun bi Kwankwaso. Har 'yan kudu sun bi. Kwankwaso, Shi ya zama zaɓi Kwankwaso, kuma ya zama dubi. Kwankwaso, Samir na hanga ya ce da injiniyan waka ta Kwankwaso. Gaban wimun kasa ta Kwankwaso, ya nuna bajinta. Kwankwaso, Mai haƙuri zai dafa dutse muna ta fata ga Kwankwaso. Mai Makoko Kabiyo Madugu. Dole siyasa sai da Kwankwaso. Linkaya muka yo a baya yanzu mun tsere musu linki dubu. Abba Kabir gwamnan Kano ta dabuga mulki a gidan Madugu. mai Makoko Kabiyo Madugu. Dole siyasa sai da Kwankwaso. Dan kaya muka yi a baya yanzu mun tsere musulunci dubu. Abba Kabir gwamnan Kano ta da buga mulki a gidan Madugu. Mai Makoko Kabiyo Madugu. Dole siyasa sai da Kwankwaso. Dan kaya muka yi a baya yanzu mun tsere musulunci dubu. Abba Kabir gwamnan Kano ta da buga mulki a gidan Madugu. Da farko na sanya sarki buwaye mai bani karuwa. Kwankwaso, Allah da doba sira gare ni in wake garkuwa. Abba dai. Mutanen kasar mu albishirin ku ga dan kokoluwa. Kwankwaso, Dan mai kamar zuwa kan aika rafi akwai ruwa. Abba dai. Waza ya kai shi waza ya fi shi 'yan kasa suwa. Kwankwaso, Kokan mu kainuwa kasa makautar ka damuwa Madugu. mai Makoko Kabiyo Madugu. Dole siyasa sai da Kwankwaso. Dan kaya muka yi a baya yanzu mun tsere musulunci dubu. Abba Kabir gwamnan Kano ta da buga mulki a gidan Madugu. Alin kodin salati annabi takensa gaskiya. Kwankwaso, Shi kaiwa baiwa ga dukkanin halitta ya zama ɗaya. Abba dai. Sa'a halinsa haɗa da sahabu sun nuna juriya. Kwankwaso, Har shuruba kasa da waliyai hanyarsa sun biya. Abba dai. Allah sako da rabi Kwankwaso gwarzon Najeriya. Kwankwaso, Kokan mu kainuwa kasa makautar ka damuwa Madugu. mai Makoko Kabiyo Madugu. Dole siyasa sai da Kwankwaso. Dan kaya muka yi a baya yanzu mun tsere musulunci dubu. Abba Kabir gwamnan Kano ta da buga mulki a gidan Madugu. Kabi maza sun ruga garkami wannan karfe Kwankwaso mai aiki tinjin. Kwankwaso, Baushe mai kore mazaje a rawa zaki guda jiran mutum dubu kenan. Abba dai. Rimi ado na gari kai ne rana mai rabo dubun aikin nan. Kwankwaso, Kwankwaso jagora na kasa mun amsa mahadin siyasa kenan. Abba dai. Kaja sun ja 'yan uba sun watse alfahar ga talaka kenan. Kwankwaso, Farin jinin kasar ma yanzu ba kamar ka Kwankwaso mun rika namu mai ne. Makoko Kabiyo Madugu. Dole siyasa sai da Kwankwaso. Dan kaya muka yi a baya yanzu mun tsere musulunci dubu. Abba Kabir gwamnan Kano ta da buga mulki a gidan Madugu. Ta faru yanzu ta kare an karbe da mi daya. Kwankwaso, Da can na koko ya ja tinga wai zai yi turjiya. Abba dai. Karshen tika ciki ba tarko ba tsuntsu ko daya. Kwankwaso, To gashi yanzu ya fado ba nauyi a ragaya. Abba dai. Kan toman hayaniya can saman ya bata gaba daya. Kwankwaso, Kokan mu kainuwa kasa makautar ka damuwa Madugu. mai Makoko Kabiyo Madugu. Dole siyasa sai da Kwankwaso. Dan kaya muka yi a baya yanzu mun tsere musulunci dubu. Abba Kabir gwamnan Kano ta da buga mulki a gidan Madugu. Giwa ke gadon giwa na tabbata Abba dan Kabir gwamnan mu. Kwankwaso, Sa gaban ka inda kake so hadari tun da rabbana ya yarda. Abba dai. Abba dan Kabir ga sako in ji samir daga sannata je gona. Kwankwaso, Maganin uba mai tsanani hadarin safe walkiya tana haskawa. Abba dai. Mai dandazon masoya kenan ga Kano ta dafa yau tana haskawa. Kwankwaso, Shugaba na wimu kenan Samir na hanga yau
yau yana godewa Kwankwaso. Me Makoko Kabiyo Madugu dole siyasa sai da Kwankwaso. Dan kaya maka yawa baya yanzu mun tsere musulun kiru. Abba Kabir gwamnan Kano ta dawo ga mulki a gidan Madugu. Jirgin fiton kasa har da 'yan kasa mun gane sai. Kwankwaso. Dan yayi mun gani a jiha da kasa sun yi rasai. Abba dai. Shi maganarsa a kullum ina matasa sannan sai. Kwankwaso. Ya ba da ilimin 'ya'yan talakawa ne sosai. Abba dai. Ko ina ka tambaya a cikin kasa za ka ji sunai. Kwankwaso. Ogan mu kainuwa kasa magautar ka damuwa Madugu. Me Makoko Kabiyo Madugu dole siyasa sai da Kwankwaso. Dan kaya maka yawa baya yanzu mun tsere musulun kiru. Abba Kabir gwamnan Kano ta dawo ga mulki a gidan Madugu. Kata sun ja sun faɗi yanzu ba ɗa ko ba uwa. Kwankwaso. Duk wanda ya taro masta Madugu zai rasa nasuwa. Abba dai. Jagora na siyasar kasanmu ya zama garkuwa. Kwankwaso. Siyasa sai Kwankwaso ka bar su omo da makuwa. Abba dai. Hologo hadarin kaka ne mun gane bai ruwa. Kwankwaso. Kwankwaso haske ne idan ana siyasa a dole sai da Madugu. Me Makoko Kabiyo Madugu dole siyasa sai da Kwankwaso. Dan kaya maka yawa baya yanzu mun tsere musulun kiru. Abba Kabir gwamnan Kano ta dawo ga mulki a gidan Madugu. Dashen Allah ne shi Kwankwaso ba zai jigatu ba. Kwankwaso. Mai nasara ne shi ko da yaushe ba za a kai shi ba. Abba dai. Sarki ne uwar zuma ki tashi ba maki ba. Kwankwaso. Duk inda ka yi mu za mu bi ka ba za mu gaji ba. Abba dai. Hasken tauraro ya fito duhu ba za mu gashi ba. Kwankwaso. Kam zaki mai fita da asuba ai dole a jira Madugu. Me Makoko Kabiyo Madugu dole siyasa sai da Kwankwaso. Dan kaya maka yawa baya yanzu mun tsere musulun kiru. Abba Kabir gwamnan Kano ta dawo ga mulki a gidan Madugu. Kwankwaso jagora mai gida. Kwankwaso. Aljanna mai masoya ga jirgin da ba a wagada. Abba dai. Tangala mai Makoko ya shiga gada. Kwankwaso. Kwankwaso jan zaki ka zamo kujerar tsakar gida. Abba dai. Idan an saka siyasa ta yi daɗi ba gada. Kwankwaso. In an ke a gani al'umma da su sanya mutum ya yi gudu. Me Makoko Kabiyo Madugu dole siyasa sai da Kwankwaso. Dan kaya maka yawa baya yanzu mun tsere musulun kiru. Abba Kabir gwamnan Kano ta dawo ga mulki a gidan Madugu. Kabi maza sun ruga garkami wannan karfe Kwankwaso mai aiki tinjin. Kwankwaso. Baushe mai kori mazaje a rawa zaki guda jiran mutum dubu kenan. Abba dai. Rimi ado na gari kai ne rana mai rabo dubun aikin nan. Kwankwaso. Kwankwaso jagora na ka samun amsa mahadin siyasa kenan. Abba dai. Kaja sun ja yan uba sun watse alfahar ka tallaka kenan. Kwankwaso. Farin jinin kasar ma yanzu ba kamar ka Kwankwaso mun rika namu Me ne. Makoko Kabiyo Madugu dole siyasa sai da Kwankwaso. Dan kaya maka yawa baya yanzu mun tsere musulun kiru. Abba Kabir gwamnan Kano ta dawo ga mulki a gidan Madugu. Giwa ke gadon giwa na tabbata Abba dan Kabir gwamnan mu. Kwankwaso. Sagaban ka inda kake so hadari tun da rabbana ya yarda. Abba dai. Abba dan Kabir ga sako in ji samir daga sannata ji gona. Kwankwaso. Maganin uba mai tsanani hadarin safe walkiya tana haskawa. Abba dai. Mai dandazon masoya kenan ga Kano ta dafa yau tana haskawa. Kwankwaso. Shugaba na wimu kenan samir na hanga yau yana godewa Kwankwaso. Me Makoko Kabiyo Madugu dole siyasa sai da Kwankwaso. Dan kaya maka yawa baya yanzu mun tsere musulun kiru. Abba Kabir gwamnan Kano ta dawo ga mulki a gidan Madugu. Sannata ruba yana hanga Yakubu dole ne na mabaitinka. Kwankwaso. Baban samir baban mazambul yau gare mu baka da tamka. Abba dai. Tsakiya muna godewa 'yan Kano santaral muna madallowa. Kwankwaso. Kai rabon abinci da riga a santaral da magani abin nunawa. Abba dai. Bangaren karatu baba jam da jami'an mu duka kai dafawa. Kwankwaso.
sun samu dukkaninsu sun shaidawa Kwankwaso. Sai Makoko Kabiyo Madugu dole siyasa sai da Kwankwaso. Dan kaya muka yi a baya yanzu mun tsere musulun kidubu. Abba Kabir gwamnan Kano ta dawo ga mulki a gidan Madugu. Sannu an ga hangen nesa dattijon arziki abin nunawa. Kwankwaso Ka zamo abin alfahari santarar ko ina suna ta yabawa. Abba dai Kakan Laila kakan Amar Jiniyo mai gida kana haskawa. Kwankwaso Marga katon dutse wa zai dauka duk gidansu ya rushewa. Abba dai Kamar maza tana ga mazuru dole ne su ganka babu sai talewa. Kwankwaso Kai ta ga kai ta ragoma Yakubun kana jira ka yi masa domin Kwankwaso. Sai Makoko Kabiyo Madugu